babu komai akan ku. Amma wallahi idan ka san azzalimi ne ka zai ka zabe shi billahi allazi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama dan ka goyi bayan zalunci. Na'am. Ka karbi kudin ka cinye ka zabi wanda zai adalci. Ka zabi wanda zai daidai. Wannan shine wayewa a cikin siyasa. Amma ka zama ba gidaje kawai wani zai dauki kudin ka ya sata kuma ya baka kuma ka je ka jefa masa ƙuri'a. Kuma ka san zai sata kuma ka san zai ba zai daidai ba. Wai roƙon sa kai ba kana gida bai kawo maka. Abinda manzon Allah ya hana ya